dai dai wata rana ba ni kafattawa kane na biya baga ruwa na sabka lalle sanya suna biya nan na sabka sane ke musu tagu muna zani wai wuri na $50 an ce ni ba da jikatan nan yalla sun rasa sarki ba kauye nan na ke gwadin mota ba su zama jada nan da nan ne ba da jikatan nan tun da ban taba gwadin mota ba kane wada mini kwanu na yi da ne jikanin ba da amma cikin kabin nake zamni na na gane wani bai iya mota ba lalle da maka kai ga kwana tare da sake giyayi shi na warago yohi sai ya da ya lumta ido sosai roƙon allan da da kai kullum ni da shi zau kashe sabake mu toke sai da ya maduhan da amana ta wuta mai yadda da mu kugu dan hannu ba guda da guda na ba je kan magaji amanata je kan sabu amanata bare Amadu dole ne wasa shi yalla tushen gidan su na gado na wata rana Allah ya yi ruwa sosai yana hilin da gida zanne ne kuwa ba da tanne ka fahimtai sai Allah ya yi ruwa sosai lawali magana ne ka fahimtai da Allah ya yi ruwa sosai ranan na ne bisa shari'u ni da in ga mazan daga rudawa in zauka sare ke gida zani tun da damana ta kama na Suleiman na Allah ya yi ruwa sosai sannan na rasa wanda ga ludawa sai ne take Amadu na zame bakin gidan gidan ne tardaji me ce Amadu saurara akwai kayan tayya dudu akwai mazan tayya dudu tasha ta rasa kuɗi sosai amma Allah ya yi ruwa sharbin yanzu an rasa wanda ga ludawa ko ka tashi mutai tare dan nan makarakata ta kama shi sai gimbiya ya tada ta dan nan cikin kabin ya kanan sai mun ka zo ka tasha tare lalle mun goma kauye muna zanne muna hiran mu ta cin soye da ni da Amadu na hannu ni waiwaya ga dan wuce ga yan game suna ludawa mota makarakata ta kai nan tana ta alu da maza take ita ta saba da shiga ribuci na jera ndo alajanin bisa mota nan an kare ludi dan wuce an shaka kaya nan take maza sun daga nan wuce rana Amadu sai ya birgin na cikin kabin ya kada ni bai bane ba ya balle ni cabi lalle solo mun da muna zauke dogon haku na kusantar shu ga haku ya kwashi ruwa sosai na yi butu na da birki ni na asa sai mun tura ta cikin ruwan ya kana ta mota biyu ta kai nan da mun ka yanke ruwa sosai akwai dan hawa na kusantar shu da mun ka kai ga hawaran nan dogo ne gashi na moci nan da na ji ka ce ma hawa kwanta ba yan yara ba mai yana talasha ma sun san da sanin wannan sanado wanda gaban ka yanke shi ka bar na baya dole su sha kura kane ba da abin da ban yi mantawa dan wake ya mutu nan gaske ta washe dudin wasa shi ta aisha dudon mutana a gana nufin gana Allah na dan marke ta washe ya daukan wanda ya guru mun gurke ta mota kamar sama na zata wanda ya ina daga gwamnata wallahi ban yi mantawa wanda ya warata da mun gurke ta mota kamar sama na zata wanda kwanji mun gurke ta mota kamar sama na zata
mun kai hawa na tudunka kuma mai hawan mun kari na mota ga gangara ta kubuce mai yakin ta zo ka ta kada mu Allah ya bare iruran nan na bude idanuna sosai bakin hikima ya nuna ta sai ya kwaramta rabaki ta kashe buzu ubarin kuma ta kashe ma da kwamarsa cinye balarabe ta kare mini hannuna ga da kwance bai yi harwalla ga da bai yi wanka don kaina ba ne ga yin tuna kwanon gam ga abin da bai yi mantawa ta ga kai ne wa kai dojina don gida bar shi uballe ne wata na uku ina kwance har da kwana shida ka saurara ko na sha na bai iya daukowa ba zai da yin tuna kwankwan rana gana bar shi uballe ne rana darin dari bai kama ba rabin dari bai kama ba kwana zaben ya ta zauka mai ya ta gira ta wuna kina ya ta san mutuni ne kwan walake sanar ce mishi gobe gida sani lalle wada mini kwano na yi a saman na kaba ya kai da zu na kaba an ka mai dan ko bakwai guda ban kule ba ga sarki na buga kwamsate na warke hakan ga ina zauke sai na tawa gilin da kwano na amide ya cika aiki ne ji kamarawa amana ta dokin hawa ya bayaho bakin dokin ga ka saurara jaka hamsin ya kara ya ce ni sai maduki shirji kuma da haka dole ni wasa su Allah ka bane mini mai kara kai ne zaben da ban ya manta bagaro ni wasa dan kire ne ta gini wasa kwanan gone da gariran nan ne ce mama dugu mu biya tari an kire ne na tai wasa dan an biti na din sai kada gare salama kada goshi sai na shigo mota ala ba sala yayi mota ba ba san ni na taba waka ba to je ka bane ba da nan da ni da madugu mai kwaduna kai dun na ga tudu kuma ga rere ga barle sha ke da lodi kam ni ko ban taba turin mota ba lena da sai tura ta ala cikin tudun ya je wata to kama ana ya hakwalta wani daɗi nan ya rata ni dan na sai da jawo gwamsa ta tun da can budi nake zamnina ya gangara kawai sai sabkewa sai motar ta taba dan gushen to ya ga to yana son gyarawa da bisa yayye na waka ya kawo hitila yan matan ya ce da ina na ya daukan nake garin sanan can ka daukan ya ce gare na ga ka son sabuka bagaruwa ne ka son sabuka ya ce gida na can ka kwana ne dai sai ka buga mini kwamsuka yanzu ba ku ne kudin mota ba na ce musu mun biya motar nan jaka wani ba da hala da nan jaka biya yabban karu ya ce in buga kwamsata da ya sha mun wurce ta mun gangara can tun ya daga wani bozo ya tara mota ala ya ce bagaru zai sabka na ce buzu ɗarame hulinka
arme wani ka kware sosai washe ubas bai gadi ba an take tudu a zururuwa ji rawanin ubas ya tattwale iskan mota na kwasa ta yi bozo na ta wadin wakala bardo ala sallan na wata makara wuta iri ai haza ba dan kwana ba motar kada ta hiraye sanya suka zuwa duka ta taru ala na jan mota ta yi saura ga wadin wani iska can saura ga wadin guguwa ta saura ga wadin hadari zauki na ce musu dubba ku gane ba mai gidan mu ana a zauki raba gara da makurci dan asu Suleiman dole na wasa ku dan kun sai na kun sai kun sata. Kana na mayawan duniya bai da dare ba hannun bari. Jakwala mota bari kwade kwano inji kayan wata kwai mini gawaran. Sarki mai buga kundi kaga na taba yawon duniya na ran magidan haya in babu kuɗi yadda mutum a